wane ka dai dirce zirfa dole to yanzu dai ana gaya musu da cewa saura minti daya su koma hutu kenan hutu na biyu tsakanin kadiri abdu isaka na doso da kuma sabar abdullahi na yamai premier demi-final ta wannan kwambala ta cin kofin shugaban kasa shugaban majalisar ceton kasa ta cnsp general de brigade chani abdurrahman cikon shekara daya 26 juillet 2023 26 juillet 2024 in ka waiwaya baya sai ka ga abun kamar kwana 12 wallahi sabab Abdullahi no ce shi ne mai saki ci hama na sinan matiyar no kan da sambu arbitra tsira su da kai hutu idan ko frozen hutu na biyu tsakanin kadiri da sabo a ba da kai saka frozen no to ne kadiri abdu zeri sabo Abdullahi na nyame o ma zama sabab Abdullahi wani kashe sabo Abdullahi ya samu kashe da haka wani kashe tiya ya diga kadiri abdu akwai final final bas. Deuxième demi-finale. Mansour Issa. Damara Noura Hassan. Goro ya hito da shi da Noura Hassan Damara Tsangwa na Tawa. Ato. Ane consultation nongate. Wane wala. Ane wane consultation privée no. Arbitre. Ane koi barmaya. Abdou Namata. So kai Mansour Issa fur batora. Mansour Issa kai go batora. Achidi Noura Hassan. Noura Hassan mo ngamo no ba ko fedaru ya. Agai bola halo gazaku. Asuku. Bana Ibrahim Issa kase irga uchi bani. Da Issa da terba. Ara kengo ko television guna Noura Hassan ngono ko da subogo Mansour Issa ngono ko da so kan gonde koraro Maino ko kubanda Isaka Usaini Madaki na mai wucir ba ni Usaini. To madala. Abocina na kaina. Abocina na kaina ba OMS. Da ina gaida shi. Wale ga wucir ba ni to. Kadi ta shaka. Ruwan goro na Difa. Noura Hassan Tawa. Mansour Issa Difa. Noura Hassan na Tawa. Babu cewa da Alhaji Adaye shi da akadi dan larabawa wasu wani da Hassan Alkima suna wani ne bai gogo birki tekno gwana kallon wannan kokowa to mai ga Hausa shekara daya aina ma wasu kwartan garba ko guci ne Igo cergare Usaini ima to cerga kan bajeri go feri to Usaini wannan kokowa ma tana da al'ajabi mai dimbin yawa saboda Noura Hassan dai kowa ya san shi Mansour Issa haka zalika shi Mansour Issa dan karancin jiki kawai ya kware shi a cikin irin wannan lamari dan ina ganin l'histoire va se répéter in ba hankali ba final din da muka yi Agadez a championnat din da ya wuce na watan Desambar da ya wuce daya da rabi na kokowa amma yanzu dai ga tana tsakanin Mansour Issa din na Difa Noura Hassan Tawa
yanzu su Sabo Abdullahi ne shi da Kadiri Abdu suke zagayawa kana ji yan kallo na yi musu kuwa wallahi ina cerka badi na gaya ma wallahi ya ga bejen zaku wallahi ya ga bejen lokacin gudanar da waɗannan shagulgula su ma akwai su da abubuwa da dama da za su yi ƙarƙashin jagorancin Chef Danten na NPA Tilaberi tare da fatan Allah ya kai mu wannan rana Allah yarda a can Tilaberi suna da abubuwa da dama da za su yi aikace-aikace da dama na faɗakar da kai da sauransu sanarwa ce daga DG na NPA Ahmadu Sido haka zalika dubin gaisuwa da fata alheri zuwa ga SJ na NPA Hamidu Abdullahi Kader yani baro zaku ai kaga tila bobon dura jingaro kiga te utando azariza saruso kanga goyde goy fonde zademo kasi gane ANPE agonde batu du sigirbe ren kaga gasa no tilberi awana saruso kana kango tilberi ingano ga goyo gasa du sigire o za utando azari sitira kalam ko azariza ta awana girbora kanga ti Abdou Musa ingano ni makabal ne wona todi nyama ida tilberi ganda mi amedo o wadi bande fonde go isabiya ma to DG ANPE Amadou Sido da SG Abdoulaye Kader Mansur Isa da kuma Nura Hassan iko fulazam les amis PHK du monde dubon gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku beteli mu kwaraje a duk inda suke tare da fatan kuna bin wannan kokowa daga nan hilin kokowa da birnin Yamai yanzu dai ta kai hutu tsakanin Mansur Isa da kuma Nura Hassan na Tawa barka da isowa na Tawa masu gabanin Kanu barka da isowa ai ko futu sun dai hutu sun yi minti 5 na kokowa ba tare ta yi kaye ba ai go man sai zaku kai kaka Ahmadu isiya saboda haka kada a manta da wannan seri da activity na ma'aikatar ƙasa mai kula da samar da aiki ga 'yan ƙasa ANPE albarkacin bukukuwan cikon shekaru 64 da samun 'yancin kan Nijar bukukuwan da za a yi a Tilaberi shekarar bana Allah yarda 64e anniversaire l'accession du Niger à l'indépendance wannan mutum mai zanwaye ba dan laraba da sauran zobo kama a sake warauta Allah mai cika alƙawarin ba Allah tutar mulki Allah mana iya Idi Alu commercial radio télévision amfani dubun gaisuwa da fata alheri minista Abdulrahman Ahmad muna ban kwana da dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare shi